A duk waɗannan shekarun na wani aiki, ban taɓa samun damar amfani da ita ba. Albarka ka ce hakan, babu wani abin da gagarau ne a gare ka. Kai, Yalla bai. ajiye ƙararrawar nan. A, yalla bai ta yake ka gane. Ƙararrawa ce ba, ba ka jin sautin ta yayin da kake tafiya? Oh, Don kaɗawa, haka ake riƙe ƙararrawa. Don sashi ta kuma Ah. haka. yalla bai. Kai ai jami'i ne. Na kai bara wani ba mai iya kama ka. Kai an jima. Na yi nan. Ka ce za ka je tashar jirgin ƙasa don ɗauko wani baƙo. Kayya, jirgin ƙasa da ƙarfe 8:30 na safe zai iso, akwai lokaci. Har karin kumallo ma zan iya yi. Yawa na ce ba, ina ban ɗakin baki ne. Can, Yawa na gode. Waye wannan? wa ya sani? Kai tara saura kwata? Kai dole ne tasha. Ai ba bukata, daga can na an tayo. Ravindra Narayan, Eh kwarai, Jami'i Sitaram, na gane ai. ni da Rajamani Kyam, Ya faɗa min, adireshin ba, ganowa na yi, Za ka sha kofi? zuwa an jima. uwar kofi. Ba matsala zan zo. Wannan shi ne Rabi. Ba yabo ba fallasa. Ha? Shiga ciki ki magana, za ki tsinka wayar. Baba ka disgani mana. Babbar ƴata kenan. Da kyau ya labai. Na sani, ba ruwanka da ita. Na riga na tsaye da maganar aurenta. Shi angon, matukin jirgi ne. Ga abokin rakiya ya raka ka koma ina ne. Wannan mata take nan Lalita. Sannu. Wancan da ta tafi tana mita, Neha kenan. Eh. Wacce bata fito ba tana jin kunya woha. To shi wannan ba. Nehal. Oh, yanzu dai ahalin ha kuka kasance kenan. Ha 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 ha. Shi kuma wannan, Barawo, ya kai ka sani. na ji ƙanshinsa, turare na ya sace mu. Abuwan, shi din barawo ne a da. Mm. Kwarewarsa ita ce a duk lokacin da ya sata a cikin minti ɗaya yake kama shi. Kai barawon banza barawon wofi Allah wani ranka Allah raba ka da hannayenka. Wallahi sarka ki ci ta sakalo hannuna, amma don Allah ki haƙuri. Kai tsoho. Kana kallo na. Wannan jakar. Kasa. Zuje bakin hamago. Gaba ɗaya babu wanda ya bashi aiki. Shi ne na ajiye shi a gidana. Barka. A'a, wannan fa. Na gaya maka ita ce karamar ƴata. Oh, shekarunta nawa? 8 ne, 2003 aka haife Ka ka. ce har zuwa lokacin ba daina gwagwarmaya ba. Kai, Ya ya kuma ce, kake wannan zance a gaban mace. Sarki ya naga gaba ɗaya ahalin a zaure. Ɗakin ne da mutum a ciki. Da kyau sarki na. Tsoro zan gaya ma. Lallai ka daina kawo min tantirai masu laifi zuwa gidana. Ina hanyar ofishi mota ta lalace, shine na zo ko za ka rage min hanya. yaya kana lafiya? Alau. Za ka sha kofi? Sai ki haɗo masa ma da biryani. Ki baki ma san wanda zaki wata yin kofi din ba. Wuce. Mutumin kofi din Me ya a zama kansa? laifi? Wannan sarƙar zinare sata a gidan kwamishina. Na yi iyayi na amma ya ƙi gaya min inda ya ɓoye ta. Kai din ma. Ya laɓe wannan fa waye? Valmiki kenan. Babban sufetan yanki. Oh, Kwararren binciken tsiye. Mun tan baba. A dawo lafiya. Hatta ga wurtattun tantirai ma. Kuka ke sa su wiwi. a bari sarki. Bai kamata muna koɗa A kanmu dawo ba. lafiya. To in ma dai har kai kanka bai gaya maka ba ina fa ganin cewa. Na kasa samun sarƙar. Na yi amfani da kasha dora na kulki, allura har da littafi ma. Kwamishina ne ya ki biyan kudin sarka, shi ne wanda ya saida masa ya ce na je na sibolo masa. Da alama ka jaraba komai, amma baka jaraba wannan ba. Ka dinga yawan nuna mashi 'yan mata da furanni wannan kaifinsa ya yi yawa.